A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawan yan Najeriya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Bismillah ya Allah ya launa tabara wanda ya yi duka duniya a hadin samadin ya yi launa wanda shi ya yi yan Najeriya. Na taho kwayo kwai ne kiran jama'ar ku kasan mu gaba daya magana na tsaron farkon kasa tsintsiya ta gagara gaskiya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. An kashe ku uwa da uba wasu sun kuma rayu gaskiya na toko da wakar talakawa ku za a kashe ni gaba daya. Dama an kashe wasu ƙauyuka gari ne ɗauka ku da ɗaiɗaya sai a yi da mutum da wajen kawai a nai ciniki kamar wata tinkiya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Gashi yau sun gagara kara dukan na al'umma ku gaba daya tun da rubare ku ake shiga waya da sojan Najeriya. Mu talakawa sai addu'a ko da ya kashe mu gaba daya tun da yau kakin da suke tsaron mu ake bi a kashe har gida. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Mai jiwa ka yan Najeriya bayan mun ce sai mai gaskiya muka bar PDP muka tsintsiya mana tunanin za su yi gaskiya. Mun manta da Allah shi ɗaya da za mu roƙa ya yi mana gaskiya shi yasa ko ya bar mu da tsintsiya a yau ku mana aikin gaskiya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Damuna ya cikin PDP ne suka ce ko mu zo mu yi tsintsiya muka bar PDP muka tsintsiya mana tunanin za su yi gaskiya. Gashi yau sun bar mu cikin wuya fitintunu sun sauya Najeriya a kasar mu a yau sai addu'a mu ne mu sauyi yan Najeriya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. An daɗe ku ane gafara ƙaho ba mu ga safa sai dai mujiya tunda su kawo aikin mai suka yi a gaya mini ko da ma ɗaya. Yunwa da talauci yayyawa ga dukkanin talakan Najeriya sun yaudari za su yi ayyuka a yau ba sun bar mu da buhun kaya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Girmamanta a baya ku mutuna abinci sai an sa naman miya yanzu a ci ko ba jarmiya tunda babu kuɗin kwasiyan kaya. Sun rushe kowa kuma sun buge su ko sai dai ai musu jiniya. Girmamanta da rushe ma'aikatan da suka a Kaduna kuma mintuna. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. A Kaduna a yau kuma mun sani su suka rusa ku karatu ku sani kuma za mu mai da biki kuma na darasi da karatu. Samu kurkutu kanmu da kurkuta ranar zaɓe mi ruwan ƙuru'u samu rama abin da kuka yi mana ranar mu kuri su so wanda wuro. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Malin na Kaduna ne shi ya rusa dukkanin ma'aikatu malaman makaranta ya zubar wai kushi zai gyara karatu hakimai da sarakai ya jirkitar ya manta su suka bautu babu banco babu karatu ina kudin malaman makarantu. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Wasu an sani ba su da sisi da shi suke ci da iyalai babu aiki ga kuɗin haya sun kwamanta da wannan dalili. Makarantun yaya ba kuɗi gashi anai ta rushe gidaje shi yasa ku Kaduna ta rikice ake ta ƙara samun kwafaraye. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Gashi komai yayi tsada kasa talakawa su ne ta bala'i ba abinci ko babu kuɗin saya ga tsadar rayuwa da ake yi yau kasan ta ɓaci gaba ɗaya ba kula ga tsaro ga mutan gari talakawa idan aka je aka wata rana ba za kuma bar gari. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Yau mu tashi mu yau addu'a kasa ranar zaɓe mu nemi sauyi kar mu manta wuyan da muka kusha a bamu kuɗi kar mu yi sauyi rayuwar mu ku tafi kuɗin da za a bamu don kar da mu yi sauyi mu fito ku a yau mu yi PDP ita ce za ta gyara Najeriya. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Ya za a yi mu manta ku PDP tallafin da suke mana har gida ko da makuka ne a cikin gida za a bi ka akai maka har gida shinkafa da wake siga lokacin ku take baiwa mai gida ta siya ko tun da dawo a yau mai ta baiwa dukkanin mai gida. A tare ya buge mana kurciya tsintsiya kwata bar mu cikin wuya PDP ita ce cancantar talakawar yan Najeriya. Lokacin sallah
azumi kuma mun san su ne kawo tallafi gida da muna intaye su ne kawo tallafi ko ga mai noman gida su ko lokacin corona ma da suka ce ko a zauna a gida shinkafa gungo biyu indomi biyu suka baiwa kuma yi gida a tare ya fage mana kurciya sun siya ko ta barba cikin wuya PDP ta ce cancantar talakawar 'yan Najeriya. A ku SS ne na shika na bugo muku waka sabuwa mutuna wannan mulkin ne suka ku hana mu ibada 'yan uwa dama an gaya mana da tuni an ce za mu shiga damuwa gashi yau ba mu ne a cikin wuya tun daga mu a tsadan rayuwa a tare ya fage mana kurciya sun siya ko ta barba cikin wuya PDP ta ce cancantar talakawar 'yan Najeriya. komai ya tsada kasa tun da komai ya daɗa karuwa ko kuɗin aure ya yi karuwa gashi mata sun ki auruwa zawarawa sun daɗa yin yawan rashin abinci ke kawo raguwa a gida suka je ko ana faɗa miji da mata lalle ana yi ruwa a tare ya fage mana kurciya sun siya ko ta barba cikin wuya PDP ta ce cancantar talakawar 'yan Najeriya. ku SSF na shika ne a yau roƙo alakara Najeriya talakawa a yau ku ina kira Allah sake haɗa mu gaba ɗaya kuma yau na farko lafiya